to ai 'yan Najeriya suna gani kuma alƙalami yana hannunsu, abinda ta rage musu si abin da ya dace. Daga lokacin da Elrufa'i ake ta cece ku ce zai bari daga ran da aka ce maka ya bar APC har yau ba ɗan APC cikin stakeholders kai cikin shugabanninta tun daga sama har ƙasa da ya ƙara rintsawa, tun daga ran da ya furta baki ya ce yau ya bar APC ya dawo SDP ba wani ɗan APC da ya ƙara samun bacci. Ana ta cewa wai bai da relevance a Kaduna, to ba wai Kaduna ba, ai yanzu sun ga relevance ɗin shi. Sunana Murtala Ibrahim, wanda aka fi sani da Comrade Murtala Ibrahim X-ray, mazaunin Kaduna daga ƙaramin hukumar birnin Gwari Local Government. Ni memba ne a wannan jam'iyya mai albarka, wato SDP, Social Democratic Party. Ka san idan Allah ya tashi taimakon bayansa zai iya ba abin da ya fi ƙarfin shi, kuma zai iya bullo mana da al'amura ta ko'ina duk ta yadda ya so. Wannan jam'iyya da ɗaɗɗiya ce wanda an mamanta da ita, amma waɗanda suka yi siyasa da daɗewa sun san ƙarfin jam'iyyar. To da Allah ya tashi taimakon al'ummar Najeriya sai ya kawo ta, da ya kawo ta sai ya zamanto fati ce wanda ba mai ita, walau kana APC ko kana PDP to ga inda za a zo a yi gamayya, ko kana Labour Party ga inda za a zo a yi gamayya. Wataƙila can gurin tsarin su bai maka ba, kuma ba za ka iya komawa wancan ba, can ma tsarin su bai maka ba za ka iya komawa wancan ba, to ga fati da za ta zo a haɗu ga baki ɗaya domin a taimaki al'ummar Najeriya. To mun ja farfaɗo wancan a yanzu, inda cewa akwai jam'iyyar APC wacce take da mulki a ga irin su PDP jam'iyyar kaza. To abin da ya janyo farfaɗowanta a yanzu ba shakka duk wanda yake a Najeriya ya san shugabancin Najeriya da ake yi na wannan administration ɗin APC ba a ma 'yan Najeriya adalci, wanda kowa ya sani. Kai jaririn da aka haife shi a yau ya san cewa Najeriya tana neman canji kuma tana neman shugabanci na gari. To abin da ya janyo farfaɗowar wannan jam'iyya kenan domin a zo a haɗu a taimaki al'ummar Najeriya. To a kwakwam sai muka gani domin tsohon gwamnan jihar Kaduna da nasa Elrufa'i ya fice daga APC inda ya shigo wannan jam'iyyar ta SDP. Yaya kake kallon wannan mataki na Elrufa'i? To mataki da shugaba Malam Nasiru Elrufa'i ya ɗauka mataki ne mai kyau. Duk wanda ya san Nasiru Elrufa'i ya san da shi aka fi APC. Cikin mutane za ka lissafo mutane uku masu ƙarfi zuwa 4-5, sunan shi ba zai taɓa cirewa ba. Ya yi mata hidima, ya yi domin al'umma ne, ya yi domin sauyi, sannan da shi aka kafa ta. An kafa ta a kan tsarin da ya kamata a taimaki 'yan Najeriya, wanda kuma ya ga cewa ana sauka kan wannan tsarin. Babban abin da ya dace, to tun da shi ba zai iya sa gudunmawar shi a ci gaba da tatsan 'yan Najeriya ba da irin wannan shugabanci da ake na kama karya, shi yasa ya ce ya fice. Don da ya san karfin shi a cikin jam'iyyar APC, rana ɗaya ce yau ya fice, an san da kwai dalili. Amma waɗansu waɗanda ba za su iya su tunani su ba shi uzuri ba suna ta cece ku ce. To mu a tunaninmu ya yi abin da ya dace, kuma insha Allahu tafiya ce da ya ɗauko ta waɗanda matasa mata da maza da 'yan Najeriya wallahi duk suna bin bayan shi. Wannan ganin Elrufa'i wannan yankuri na shi tun ya riga fifita a jam'iyyar APC tun daga matakin ƙasa zuwa jiha. Ya kake ganin tasirin Elrufa'i kasancewar shi a wannan jam'iyyar? To ai 'yan Najeriya suna gani kuma alƙalami yana hannunsu, abinda ta rage musu si abin da ya dace. Daga lokacin da Elrufa'i ake ta cece ku ce zai bari daga ran da aka ce maka ya bar APC har yau ba ɗan APC cikin stakeholders kai cikin shugabanninta tun daga sama har ƙasa da ya ƙara rintsawa, tun daga ran da ya furta baki ya ce yau ya bar APC ya dawo SDP ba wani ɗan APC da ya ƙara samun bacci. Ana ta cewa wai bai da relevance a Kaduna, to ba wai Kaduna ba, ai yanzu sun ga relevance ɗin shi. In ma ana cewa bai da relevance, to yanzu in shi he is irrelevance, yanzu ga abin da suke gani. Tun daga ran da aka ce ya fice ba wani ɗan APC da ya ƙara samun natsuwa
a cikin jam'iyyar nan, kuma kowa fita yake yanda ka san ana ruwan sama, hakan jam'iyyar nan take ta ƙara ƙarfafa, wallahi daga Allah ne. An ga wasu daga cikin ɗan jam'iyyar da sun fito suna cewa su ba ma su san Elrufa'i da mutum ya shigo jam'iyyar SDP ba. To waɗannan ai ba za mu hana su si maganan ba. Me ta canza? Sitting governor na NNPP daga Kano, 'yan jam'iyya sun fito sun ce wai su ba ma su san shi ba, ba ma su san daga inda yake ba. Gwamna da yake da gwamnati da 'yan majalisu na state sama da 20 da 'yan majalisu na national, amma kuma wai yau su fito su ce wai su ba ma su san da shi ba, wanda kuma shi kaɗai ne gwamnansu a Najeriya. To din ɗan SDP daga Kaduna sun fito sun ce wai ba ma su san tafiyar Nasiru Elrufa'i ba a cikin wannan jam'iyyar ko kuma karfin shi, to a wannan ma wai magana ce ta zo mu ji ta. Yanzu ya kake ganin kamun lurin wannan jam'iyyar ta ku gabanin zaben shekara ta 2027? Alhamdulillahi shiri dai muna kan shiri, kuma abubuwa suna tafiya yanda ya kamata. Sako da lungu kowace jiha, kowa ya sani a Najeriya an ga yadda ake fita ake shigowa. Mu mu ce maka dole ba, amma dai muna kai maka manufofinmu, muna zama da kai in ka so, sannan kuma alƙalami ya rage gare ka sai kai joje. In dai har ɗan Najeriya kishi Najeriya ne a tare da shi, to insha Allahu ga jam'iyyar da ya kamata a zo a bi, wato jam'iyyar SDP.